menene ubangiji ya fara halitta cikin haliccensa? Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kai sauri kace ba za ka yarda da hadisin kursi ba, don saboda duk wani hadisi kursi wanda ya fito straight daga wajen ubangiji ba sunna ne na manzon Allah ba kuma manzon Allah ya faɗa ba, abinda ubangiji ya faɗa shi muka kira hadisi kursi. Ubangiji yana gaya manzonsa cewa abinda na fara halitta ita ce alkalami. Da na halicci alkalami kuma sai na ce mata ta yi rubutu. Ta ce me za ta rubuta? Na ce mata ta rubuta abubuwan da nake nufi. A cikin wannan alkalamin ya rubuta za a yi mala'iku, za a yi aljannu, za a yi ‘yan adam, za a yi aljanna, za a yi wuta, za a yi saurai. Har a cikin wannan alkalamin ya rubuta za a haife ka, za a haife ni, za a haifi manzon Allah, za a yi annabi Ibrahim. A'a don Allah ku rika ladabi don Allah, ni kai manzon Allah a daina irin wannan magana, saboda a cikin bayin Allah na ga sun koya muku ladabi tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba a cewa ni kai manzon Allah. An tambayi ɗaya daga cikin sahabbai aka ce kai da manzon Allah wane ne babba? Yace manzon Allah ne babba, ni ne mai shekaru da yawa. Haka ake ladabi tare da janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadaransa tana bukatar ladabi. To saboda Allah ubangiji bai halicci a kan a sa shi cikin rububi shine nake nufi. Kana maganar rububi ne, shi ba a sa shi cikin rububi. Amma ba na so in ja wannan maganar, ina so in maka bayani akan na ɗaya dai zan kara maka ilimi ma. Wannan hadisin ba a hadisin kudusi ba, kawai ya zo a hadisin nabawi ma ba kudusi ba. To amma duk ingancin mazajen hadisin ba su kai ingancin mazajen hadisin musannafu Abdurrazzaq ba al-juz'ul mafqud dinsa, wanda hadisi ne tsakanin Abdurrazzaq da manzon Allah mutum hudu ne. Waɗannan mutane hudun Qatada ne da Muhammad ibn al-Munkadir da Jabir ibn Abdullah. Duka waɗannan manyan mazaje ne wanda malaman hadisi kan ce musu jawazul qanfara, wanda sukan ce la yus'alu anhum, ba a tambaya akan su dukansu. To waɗannan mutanen watan guda biyun kenan, dan Jabir da ma sahabi ne, Muhammad ibn Munkadir kuma shine malamin Imam Malik, malamin mu mai mazhaban Malikiya. To hadisin su ya tabbatar cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika, ya Jabir hasken manzon Allah shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. To kamar wannan da wannan saboda kuma ina so in tambaye ka, yana cikin hadisin Jabir kamar yadda nace a cikin musannaf Abdurrazzaq, shi alƙalam din to maganan kuma wa aka halitta da shi da maganan da Allah ya yi ma alkalamin, yace fa qala lahu uktub, qala ma za aktubu. Shi wannan maganan wa aka riga halitta, sai da aka halicci kalam sannan aka halicci maganan da Allah ya yi da kalam din, ko maganan da kalam din ya yi da Allah? Ban gane fa abin da kuke magana fa, shi ubangiji yace abin da ya fara halitta shine nace to shi wannan magana din da Allah ya yi, amma kuka ce ba to shi maganan da kalam din yayi da Allah ya amsa ma Allah da sauransu, da maganan da aka yi shi magana kansa. Shi kuma yaushe Allah ya halicce shi? A'a alkalami din? A maganan me? Ba an yi magana ba da aka halicci alkalamin? Yanzu malai idan nace dauki alkalami bari je zuwa ga ka rubuta zuwa ga Adamu Tanko ABC Yola. To inda na rubuta zuwa ga, bari shiga da kai cikin falsafan da na san baka santa ba. Tun da na rubuta zuwa ga Adamu Tanko, to akwai zuwa ga, akwai Adamu, akwai Tanko, akwai ABC, akwai Yola. Da babu su ba za a rubuta su ba. Akwai bambanci tsakanin alwujudul ilmi da alfubutul ilmi. Alwujudul ilmi samuwan abu cikin ilimin ubangiji, asbutul aini bayyanan abu a wannan duniya. Bari in kara maka karatu. A alamud zarri, annabi Adamu alaihi salam sun yi jayayya da annabi Musa. Annabi Musa yake cewa kai ne wanda ka fitar da mu daga aljanna, yace a'a ya zaka tume ni akan abin da Allah ya kaddara mun tun kafin halitta na da shekara kaza. Alamud zarri kafin a halicci annabi Musa. A alamud zarri annabi Adamu ya ga annabi Dawuda alaihi salam, wa bisin watan kyawun idaniyansa ya bashi sha'awa. A alamu darri ya ga annabi Dawudan da aka haife shi bayan da shekara 1000 kaza, ya gan shi har ya bashi sha'awa, ya tambaye shi Allah shin wannan shekara nawa ka yanke mashi? Yace ya Rasul, ya Ubangiji, ai Allah ya ga mashi ya manzo na yanke mashi shekaru kaza ne. Yace Allah ka ɗiba cikin nawa ka ƙara masa. Ya ga annabi Dawuda aka yi magana a kansa a can alamu zarri kafin halitta. So da kaga shi akwai ma wasu alamu ma, shi kanshi tsarin halittar ma da ya abubuwan suke, kana bukatar ka dan kutsa ciki kaɗan ka gane bambancin alwujudul ilmi da asbutul aini. Da wani haske aka halicci manzon Allah? Da wani haske? Hasken ubangiji. To abinda manzo Allah yake faɗa shine turawa suna son annabinsu, suna yabonsa har suka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, har suka kai shi ma suka danganta shi da Allah. Baka gani yanzu kuna maganan annabi an kirkiro shi ne daga hasken jikin Allah, baka ga kun
fi wannan matsayi inda za ku je ku danganta shi da Allah kenan. Ruhi daga ina yake? A ni na sani? Tambayan ka nake yi. A ban sani. To ruhi daga wurin ubangiji yake. Kullu ruhu min amri rabbi. Mutum ba zama mutum sai an saka mashi wannan ruhin kayan ubangijin sannan ya zama mutum. To ashe kai ma kana da shi kenan. Ba ka tun da ka gani ina rayu ina da ruhi, kai ma kana da ruhi. To shine abin da muke. Ruhi shine rai. To amma ko abin da kuke so ku nuna kamar shi halitta din na manzon Allah din kamar daga Allah ne ya fito da jikin sa je. A'udhu billahi, kai ku ne masu ganin Allah jiki, shi yasa kuke kallon abin jiki da kaza da kaza. Mu ba ma kallon Allah jiki saboda haka tsarin ba tsarin jiki bane, ya bar nan ya je can.